شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ينقوى ما سجلما الأمر المسلمي Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da daukaka wanda ya kaddare mu da ganin wannan lokaci kuma ya ba mu damar haduwa a wannan masallaci domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Domin raya waɗannan kwanaki masu daraja na watan azumi tare da jawo hankulan ƴan uwa al'ummar musulmi gaba daya zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin littafin Allah mai girma Alkur'ani gurgudun fahimta. Muna roƙon Allah ya sanar da mu ya kuma ba mu ikon ganewa. Yau muna Laraba 7 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina wanda yayi daidai da 29 ga watan 3 miladiyar manzon Allah Isa dan Maryamu alaihi salatu wassalamu tana da shekara 2023. Muna roƙon Allah ya dora mu akan dacewa. Abu na gaba muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an. Mayar da hankula na gari na kwarai zuwa ga fahimtar ma'anonin littafin Allah mai girma Alkur'ani abin karantawa. Na marigayi a Sheikhu Abubakar Mahmud Gumi
wanda Allah ya ware suwa shekaru da dama da suka shudi. Muna addu'a, muna roƙon Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahama da sauran al'ummar musulmi marigaya gaba daya. Idan ajulla mu sun kare, Allah ya wadata mu da husnul khatima, ya hada mu da su gidan aljanna. Abu na gaba, mun kammala suratul munafiqun, surar munafikan Allah. An bayyana muna halayensu da sifofinsu da irin abinda Allah ya shirya na azaba zuwa gare su. Me yasa an ka bayyana muna halayen waɗanga miyagun bayi? Domin mu tsorata, kada mu yi halaye irin nasu, kada mu yi sifofi irin nasu, domin kada mu fada cikin azabar da su ma za su fadawa. Allah ya tsarshe mu daga halayensu, ya tsare mu daga azabarsu. To daga wannan sura sai sura mai biyu mata, kuma ita wannan sura sunanta shine suratu tagabun. Menene ma'anar tagabun? Me yasa wannan sura ta sami wannan suna da suratu tagabun? Za mu gani a cikin tafsiri insha Allah. Sannan ita wannan sura ita ce ta 64 daga cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma 114. Kazalika wannan sura tana daga cikin suwarul madaniya, surori da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana garin Madina. Ma'ana tana daga cikin surori waɗanda suka sauko ba'dal hijrati, bayan manzon rahama da sahabbansa yardar Allah ta ƙara tabbata gare su sun yi hijira daga Makka sun dawo Madina. Idan ba ku manta ba, gaba ɗaya surorin Alkur'ani sun tantara sun haɗu sun zama sunawa 114. To sannan sun kasu zuwa kashi biyu, akwai suwarul makkiya, akwai suwarul madaniya. Suwarul makkiya surori na Makka su ne waɗanda Allah ta'ala ya saukar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana Makka da kewayen Makka, ma'ana sun sauka kafin ya yi hijira ya baro Makka zuwa ina? Zuwa Madina, birnin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk surorin da sun ka sauka wannan lokaci a garin Makka da kewayen Makka gaba ɗayansu, ana kiransu mi? Surorin Makka. To shi yasa in ka zo ga wata sura sai ga an ce makkiyatun, bi ma'ana sura ce ta Makka ta sauka a Makka. Ina fatan mun fahimci wannan. Wa amma as-suwarul madaniya, amma su surori na Madina su ne waɗanda suka zo aka sauko da su zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira ya dawo Madina. Surorin da suka sauka a Madina da kewayen Madina, to su ana kiransu suwarul madaniya, surorin da suka sauka a Madina, bi ma'ana surorin da suka sauka ba'dal hijrati, bayan an yi hijira. To ko yaya abin da yake, wallahu ta'ala a alamu, Allah mai girma da ɗaukaka shi ne mafi sani. Allah ya ganar da mu. To wannan sura suratu tagabuni madaniyatun, tana daga cikin surori na Madina. Sannan ita wannan sura babban abin da take koyarwa ga al'umma ta musulmi shine tana bayyanar da girman Allah tabaraka wa ta'ala da ƙudurarsa da alamomi da ka nuna ayyukan Allah don a yi imani da shi. Sura za ta gwada muna mu mutane da aka ta kira mu yi imani, mu tsoraci Allah, mu bi Allah, mu bar saɓon Allah. Ba mu kaɗai ne kewa Allah ibada ba, a'a, Allah yana da bayi halittu iri-iri, kuma suna nan suna ta bauta mai, suna taimai da'a. Saboda haka don wasu sun bijire daga cikinmu ba su rage Allah da komai ba, ko sun rage shi da wani abu. To sura za ta bada bayani cewa akwai halittu da yawa suna nan suna ta bauta Allah, suna ta tsarkake Allah daga yin shirka gare shi. Amma yaya suke wa Allah ibada, yaya suke tsarkake shi? Babu wanda ya san wanda suka yi saiwa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan, thumma tanawalat mawdu'al insani
sannan kuma sura ta yi bayanin yadda dan adam yake ana samun na kware cikin mutane ana samun wanda ba na kware ba ana samun mai da'a mai imani musulmi mai bauta Allah a cikin musulunci ana samun kafiri bijirare wanda ya kwandare ya kiyada bauta ma Allah mahaliccin sa duk sura za ta ba mu bayani ba wannan dai ba bada'at suratul kalima sura mai girma ta soma ala tazkiri da tunatarwa da wa'azi bi anna man fi sama'i da cewa duk wani abu da a cikin sa mai mai hankali ko mara hankali wa man fil ardi da duk wani abu da a cikin kasa mai hankali ko mara hankali yasjuduna lillahi suna yin sujada ga Allah tabaraka wa ta'ala bi ma'ana suna kadaita Allah da ibada suna yi mai bauta wa anna almulka lillahi wahdahu kuma shi mulki ko wani iri ga Allah yake shi kadai adda shi duk wanda ka gani an yan mai wani abu da ake kira mulki to Allah ne ya diba ya bashi ya rika kahin lokaci yayi ya amsa ko kuma ya kashe shi shi za ga abin ya zama transferable in wanga yayi yau gobe wanga yayi gb wanga yayi gata wanga yayi do sai Allah ya kashe su sai kuma ya tada wani sancewari shi ma wanga yayi in ya kare wanga yayi su ma in sun kare nasu lokaci sai ni sai Allah ya kabe su shikenan su wuce to haka nan kuma sauran ni'imomi duk ga hannun Allah suke yana raba su ga bayi wanda ya ga dama to cikin wannan sura za a bayyana muna mulki na Allah ne Allah shi adda mulki kuma Allah shi ka bada mulki kuma Allah shi ka kwace mulki kuma in za shi wadanga ayyuka bai shawara da kowa ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira Allah ya girmama daga irin wadannan halaye daukaka babba mai girma wanda ta dace da shi fa huwa alhaqiqu bi ibradihi bil hamdi kuma Allah ya girmama ya daukaka shine gaskiya tsintsat wanda ya cancanta da kadaita shi da girmamawa da ibada da yabo li'annahu khaliqun nas kullihim domin Allah shine ya talici mutane ya halice su gaba ɗayan su fa amana bi wahdaniyatihi nasun wadansu mutane sun yarda sun ba da gaskiya da kadaitowa Allah shine abin bauta shi kadai wa kafara nasun kuma wadansu mutane sun kafurta sun kafirce da bauta ma Allah da imani da duk abin da ya aiko manzani da shi walam yashkuru ni'matahu basu gode ma ni'imomi da yake zuba musu ba iz khalaqahum ta yadda Allah ya talice su fi ahsani surati a cikin mai kyawun kama mai kyawun sura Allah ya talice mutane da wadansu ababe na ban mamaki duka Allah ya sirgawa su ga mutane sannan thumma da'at ila al-iman billahi ta'ala sannan sura ta yi kira zuwa ga imani da ba da gaskiya ga Allah madaukakin sarki wa rasuli sallallahu alaihi wa sallama da ba da gaskiya da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wal qur'ani da ba da gaskiya da alqur'ani da imani da shi da karanta shi da fahimta dai da aiki da shi wa haddadat bima yalqahu an-nasu sannan sura ta ba da gargadi da tsoratarwa da irin abin da mutane za su hadu da shi yauma ya gabanu fihi al-kafiru ranar da kafiri zai yi bakin ciki da nadama da dana sani irin rangwamen da yayi na ba da rayuwa tai ta zama arha tattaye gaban za bai amfani da ita ba saboda ni bi tarkihi al-iman saboda barin imani da yayi waya gaban al-mu'min kuma mummuni zai na dama da bakin ciki irin yadda ya ban lokaci ne arha bai yi amfani da shi yayi ta ayyukan lada ayyukan da'a ayyukan alkhairi ba yawaye gari duk sun tayi a banza gare shi bi taqsirihi fil ihsan da takaitawa tayi a cikin aiki mai kyau sannan wa katamati suratu bil amri bi taqwallahi sannan can karshe za a ba mu labari irin yadda sura ta ciki ta zo karshe da umurni da wa Allah taqwa wal infaqi fi sabilillahi da ciyarwa da arzuka da ni'imomi da dukiyoyi fi sabilillahi a cikin hanyar Allah
لإلا إدينه دون أوكك أدينسا وهزلت من الشح والبخلي سننكم آيوي دسوك زوك أدشي أتكين سورة سنك أيتت سن يقر قديد سورة توا نابن دي شاهي واتو مقو دروة وابانت مضاعفة الثوابي سنن تاتبت دهين يد أكريبين بنيا واللادا للمحسنين المتقين غباين الله ما سوين أيكي نقري سنس إخلاسي da takawa saboda Allah tabaraka wa ta'ala min ajali ila kalimatillahi ta'ala ba don komi ba sai don dauka kalimar Allah mai girma da daukaka bayan wannan summiyat hadhihi suratu an ambaci wannan sura da wannan suna suratu tagabun surayin ko oho da dama da rayuwa da wadata da arziki da Allah ya babayi suwa Allah bauta suwa Allah ibada sai suka yi banza da lokuta shine sai suka maida lokutan su arha li wuqu'i nabzi takabun saboda wannan lafazi ya taho a cikin wannan sura na tagabun shi yasa an kai mata wannan sura fi qawlihi ta'ala a cikin wadar Allah madaukakin zarki yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun Allah ya daukaka yace ranar da Allah zai harhada ku ya tattara ku ya gaggama ku ya hade kuri guda li yawmil jam'i don haduwa ga ranar taro wanda ba a taba iri ne ba duniya kuma ba za a taba iri ne ba duniya da lahira wannan taro shine ranar haduwa kowa da kowa zalika yawmut tagabun wannan shine ranar tagabun to wadannan sune mabadi'u abubuwan da sura ta kumsa wadanda ya kamata su zama abin gabatarwa kafin shiga farkon wannan sura daga nan sai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya soma da jawabi yana cewa bayan gabatarwa suratul tagabuni surat tagabun bismillahir rahmanir rahim muna somawa da ambata sunan Allah mai girma da daukaka da yake banta da suna Allah arrahman mai rahama arrahim mai jin kai Allah ya girma mai ya daukaka ya tabbatar da yana da sunaye masu daraja madaukaka kamar yadda Allah ya ce walillahil asmaul husna walillahil afmaul husna fariyuhu biha na'am wa dhabul ladina yulhiduna bi afma'i fayudfamuna ma kanu ya'malu mahallu shahidi shine walillahi al-asmaul husna Allah yana da sunaye masu kyawu masu daraja madaukaka sai Allah ya ce fad'uhu biha ku roke shi da su wadannan sunayen nashi masu daraja masu girma madaukaka an umurce mu da muyi addu'a mu roki Allah da su jama'a ko ba umurce mu ba ashe kaga daga cikin matakai na shari'a a musulunci roƙon Allah da sunayen Allah كما ورد في حديث صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة للي أتبت الله إن دسونا أي دليبا دي معنى 99 ترى وأن يا كيا يسو يا سليسو يا هردش يسو to ya shiga aljanna bi ma'ana wanda an mummuni mai imani da Allah musulmi musulmi zuwa ga Allah mai karatu mai kyau karatu don Allah ya karance su ya fahimce su ya girmama Allah da su bai mai shirka ba bai kafirta ba bai tsahi ba bai sihiri ba to ya shiga aljanna Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke fahimta waɗannan sunaye da kiyaye su da har da ce su da bauta mu Allah da su don mu zama cikin masu shiga aljanna wadansu malamai na cewa su ne Allahu Arrahmanu Arrahimu Almaliku Alqudusu har zuwa ƙarshen waɗanga sunaye amma wadansu malamai sun ta cewa a sunayen Allah ba ma wanda ya san adadin su sai wa sai Allah su ne duk sifofi ne da sunaye ne da ya faɗa cikin Alqurani duk sunayen Allah ne aje kaga sunayen Allah suna da yawa to ko yaya abin da yake Allah ta'ala shi an mafi sani
daga nan sai Allah ya soma yana cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lahu al mulk wa lahu al hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ubangiji tabaaraka wa ta'ala ya wada yace yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard ma fi samawati dukkan wani abu wanda a cikin samai gaba ɗayan su wadanga da Allah ya jera sama'u ta dai da abubuwan da a ciki sama'u ta biyu da abubuwan da a ciki haka nan ta uku haka nan ta hudu biyar shida har guda bakwai saman gaba ɗaya jama'a nawa ne to kuma sai bayani ne yace duk abin da a ciki gaba ɗaya nashi ne bayi ne ne khalita shi ce shike da iko da su duk kowane abu inda yake Allah ya aza shi wurin ba su dai ba wa ma fil ard kuma duk wani abu ko wani iri ne na halittu na bayi na abubuwa duka dake cikin kasa na Allah ne kasa ta dai kasa ta biyu kasa ta uku har zuwa ta hudu biyar shida har guda bakwai washe da wannan kasa da nau'anta to shi adda duk abubuwan da a ciki shi adda su bayin sa ne halittar shi ne shi ya aje su shike hukunci da su malam mai tafsiri ash-shaykhu Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi da yazo fassara wannan aya sai ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi ay yunzihuhu duk wani abu wanda a cikin samai ko a cikin ƙasa yana tsarkakewa ubangiji yana bauta ma ubangiji sai malam ya ce wa ta bi maduna man Allah ya zo da lafazi na ma bai zo da lafazi na man ba don ma li ghairil aqili man lil aqili man ana nuhi dukkan wanda yake da hankali ma ana nuhi duk wani abu wanda yake sandararre ne wanda bai motsi ne duka suna karkashin ma shine malam yace wa ta bi maduna man yazo da wani abu wanda ba man ba tagaliban lil akathari domin ninja yawa ga abin da yawa kenan da ma anan da man anan duk suna bada duk gaba ɗaya duka abin da a cikin samai da ƙasa ne Allah ne lahul mulku Allah shike da mulki Allah shike da iko Allah shike da sarauta Allah shike da shugabanci ashe duk wanda gani da wani abu jama'a wa bashi to kuma wanda Allah ya amsa gare wa amsa ashe kaga wannan ita ce tawarki ta imani hanyar mummunai kenan shi za ka gani wani bai lahin komai ba sai a ce kawai ya aje rawani sarauta lokaci ya yi ya aje ana samu haka nan ko ba samu to aikin wana sadda hanka na tashi wa bashi to yanzu wa walwali Allah to haka nan koda firamare sai haka in kaddiba sai kai an yi da masta na shekara kaza wani yana kabari wani yana china yawo wanga ya kare ya tahi wanga ya fada ya to haka nan in kaddiba ga secondary school za ka ga principal wani kaza ya kare principal wani kaza yanzu ga mai ci da ana jira abin zai faru gare aikin wana to haka nan in ka taho zuwa ga jami'o'i BC wani ya gama ya wuce yana kabari BCUA ne ya yi rita yanzu yana can sai an taba shi ka tashi BCUA ne yanzu shi ba ana zaton daga nan zuwa badi zai wuce ana za magana ko ba san to aikin wana to sai ka tawo ga local government an yi chairman wane ya wuce shekara 50 da mutuwa ta yanzu ko kasa dai ba sai suke ba amma da an kai wani chairman yanzu yana can bai da komi ko takalmi sun buwaye shi amma yanzu mai ci shine honorable wane kaga shi to ana gai sai wani rabu wani rabu shi ma ana jira ga mi Allah zai yi to ka wuce zuwa ga jahohi ko wace jaha da gwamnati akwai ran da ya shigo akwai ran da zai yi gare ku an ka ja saboda haka shi mulki kama mulkin siyasa mai taminin kama shiga gidan mai ne da ka to da motar ka ga gari za ka sha mai sai ga an rubuta in me aka ni da in kaga sai ka shiga eh an ka baka mai kabbiya in ka zabure sai ka gami gare ku an gaja mi aka ni eh gaga da ka haita gidan mai kana ci kana gidan mai to haka dun masu mulki suke ka shiga gare ku an kaja
saboda haka wadanda sun ka hita Allah ya ba su alherin da sun ka hita da shi su ko wadanda sun ka shigo Allah ta yi muka musu shigo muna da alkhairai amin wasu tunda sun ka hita yanzu ba sai yanda suke suna kabari sannan kada wani ya dauka wai dubara te ko sanin gare ni na ah dama Allah ya yi aburuban sai kai kuma Allah ya ba da aburuban daga nan ka tahi saboda haka da wanda ya tayi da wanda ya tayi duk bayin wana to duwa ba su saboda haka ba sanin garin kowa ko salon kowa Allah ya ga dama kuma Allah ya yi iko ne shi yasa ka lura da wannan aya lahul mulku Allah shi yadda mulki jahohi kenan to kadi ba Najeriya shugabannin da an kai nawa kabari nawa ka yawo nawa abisa yanzu wasu na kaburbura suna barzahu yanzu amma sun rika kasar da babu inda ba su kewaya ba ana wadin ku jaye ga manya nan sun kare suna kwance kasa wasu na nan in an zo wurin taro sai a ce ku jaye ga foma nan foma kuma ka lura da duk wanda a foma to ko taro aka an ce foma sai ya daya ta fita saboda ka kowa ga fuska ta ashe ba shi da ba gwanjo na ya kare foma amma kaga tai sai a ce ga shi ko wanda an nazai ka an ce a tsaya da yabo ne ana girmama shi ana kwadin har kalkala akai wurin wadin suna ne saboda kaya sun komo gare aikin wana saboda haka duk abin da Allah ya tsara ga bawa ya koma gawa don haka da masu mulki da na samu da waɗanda ka jira su samu duk muna kira mu koma ga Allah mu dogara ga Allah mu wakkala komi zuwa ga Allah shi yadda shi ka bai duk gaba ɗaya shugabanni Allah ya yi musu albarka ya saka musu da aljanna ba su dai ba da sarakuna da duk waɗanda Allah ya ba waɗansu mukamai Allah ya sa aljanna ce dalili ga shiga su don haka Allah ya ce lahul mulku Allah shi yadda mulki al-istila'u Allah shi yadda ɗaukaka ɗaukakar da ta sama ga ta kowa don haka duk wanda ka gani da wata ɗaukaka shi ya ba shi wa tamakkun da cikakken iko ga Allah yake duk wani mai iko da an ka bashi iko ne takaitacce ne domin daga cikin abinda ka nuna bayan Allah daban shi ko Allah daban komi mulkin mai mulki sai ana towa a ce akwai matsala sai a ce kwana ya kai ko ba samu yana kwana kuma ana iya towa da matsala ana neman a furuba emergency sai mai gida sai a ce ya shiga toilet mu Hausan mu ta sakwar sai a ce yana wurin tutu ba ba ganin na ba kaga tun da wanda ka zo ayi tutu kaga shi kenan bambancin mu da shi bai da yawa amma shi mulkin Allah ba irin mulkin bayin Allah bane saboda haka duk wanda ya gani Allah ya mai in lokaci kuma sai ce jayi dan nan min at-tasarrufi fi kulli shay na daga juyawa abubuwa gaba daya a cikin kowane sha'ani Allah adda wannan iko ala hasabi ma arada bisa ga yanayin abinda Allah ya so yayi nuhi da shi fil azal tun azal walahul hamdu kuma Allah shi adda daraja ta a girmama shi a yi mai yabo a yi mai bauta as-sana'ul hasan yabo wanda yake shi ne wanda ba a wa kowa irinsa kama kala ta'ala kama yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu rum yana girmama kansa yana yabon kansa yace walahul hamdu fis samawati wal ardi walahul hamdu bis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuhiru Allah ya girmama ya daukaka yace walahul hamdu yabo da girmamawa da godiya sun tabbata ga Allah makadaici fis samawati a cikin samai wal ardi da kasa wa ashiyan da marice wa hina tuzhirun da lokacin da kuke wato bayyana lokacin rana ta yi zahi duk kowane lokaci Allah shi adda girma shi adda daukaka shi ya wajaba a girmama shi ya wajaba a yaba shi yasa duk sallolin da muka kul ko ta sallah sai mun girmama Allah duk sanda kace alhamdulillahi rabbil alhamdu kaga yabon da kake yi girmama wanda kake yi ibadar da kake yi ta tabbata gawa lillahi rabbil alamin ga Allah ubangijin tarikai saboda haka Allah ya girmama ya daukaka shike da girma shike da daukaka shike da mulki qaddama al-khabar fil jumlatayn li dilalati ala ikhtisas al-amrayn ay bihi ta'ala min haythu al-haqiqa duna ghayrihi
Allah shi hada wadanga abubuwa ba ga wanin sa ba wali anna usulan ni'ami kuma don a gane asali inda ni'imomi suka bubbugowa su hito har su zo ga bayi wa furu'iha da rassan ni'imomi gaba dayan su minhu ta'ala daga wurin Allah mai girma da daukaka suke tawwa falhamdulillahi bil haqiqa duk wata godiya ko yabo da za a ba wani mai ni'ima to ga haqiqa Allah wanda ya bayar abin har ya zo gare ka kai godiya shi abin godiya wa hamdi gairihi da kuma gode ma wanin sa da mutane ke yi idan mutun ya ba da zakka ayi mai addu'a ko yayi sadaka ayi mai godiya ko yayi kyauta ayi mai godiya ko ya ba da alheri ayi mai godiya to duk irin waɗannan lafuzza da ake yi innama yaqau min haythu zahiril hali yana aukuwa ne na daga abin da yake na bayyana ga yanayin hali wajriyanun ni'ami amma gudanan ni'ima tana kai tana komo dukiya ta shiga wurin wannan yau shi koyi sai wanga abu gobe kudi su goma can sun zama transferable wannan yawo da arzuka suke yi daga hannun wannan zuwa hannun wannan da kudura wa suka yi da kudura Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa ya zama hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya kadaita ya karantar da mu kama warada fi hadisin sahihin kama yadda ya tugo a cikin wani hadisi ingantacce akharajahu al-bukhari fi al-adad al-mufrad imam al-bukhari ya hitar da hadisin a cikin littafin sa mai suna adabul mufrad an abi hurairata radiyallahu anhu annahu qala an an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala la yashkuru allahu man la yashkuru an-nasa hadisi ya taho na daga hadisin abu huraira abdurrahman yadda Allah ta tabbata a gare shi kamar yadda hadisin ya bayyana a cikin sahihul bukhari kuma ya zo a cikin adabul mufrad daga abu huraira Allah ya kara masa yadda daga annabi tsila da aminci Allah ta tabbata a gare shi manzon rahama ya ce la yashkuru allah ba ya gode ma allah wane ne man la yashkuru an-nasa wanda bai gode ma mutane ashe in an yi ma alheri ka gode kai addu'a kai kalma mai kyau wannan shine godiya she za ga yin an ba da zakka addu'a ba ta yanke ba don haka muna kira ga mawadata su yadda zakoki musamman cikin waɗanga kwanaki al'umma talakawa na cikin yanayi iri iri a hitar da kaya na taimako a hitar da kaya na sadaka a hitar da zakoki a yi alkhairi a ciyar da bayan Allah mabukata a taimaka ma bayan Allah masu rauni da tijai tsohohi a marayu da gajiyayyu hatta da majiya ƙari waɗanda ba su da abin duk a taimaka musu don a samu lada a wurin wa to ko an yi kira ba kowa ka karɓa ba sai waɗanda Allah yake so da rahama Allah ya sa mawadatan mu su karɓa ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka sai ce wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma shi mai iko ne akan kowane irin abu akan dukkan komi shi yasa yake kaddara mu wasu mulki ya kaddara mu wasu ilimi ya kaddara mu wasu dukiya ya kaddara mu wasu talauci ya kaddara mu wasu jahilci ya kaddara mu wasu karatu alqur'ani ya kaddara mu wasu kida ai kaga Kano yanzu duk wata yarinya ta iya waka sai ka isko daga ina take gare ku an kaje kaga su ta wannan suka samu abinci da hadda umra da haji duka saboda haka muna roƙo ga Allah ya ganar da mu tauhidi mu san da cewa ba mai yi sai Allah ba mai hanawa sai Allah ba mai bayarwa sai Allah ba mai hanawa sai Allah amma duk da irin waɗanga ayoyi da ke nuna ayoyin Allah da imani da shi ba kowa ya dogara ga Allah ya yi imani da shi ba sai waɗanda suke da imani Allahumma ja'alna minhum daga nan sai Allah ya ci gaba da bayyana mana waɗansu alamomi na ayyukansa don mu yi imani mu tabbatar da ibada zuwa gare shi akan tauhidi faqala sai Allah ya ce huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir Allah ya girmama ya daukaka ya ce huwallazi khalaqakum Allah shine wanda ya talice ku ya samar da ku bayan ya kyauta ta halittar ku da irin yanayin kamalar ku da irin yanayin surar ku Allah ta'ala sai ya ce fa minkum kafirun daga cikin ku akwai wanda aka kafiri
ومنكم مؤمنون كما دغ cikinku akwai wanda an mummuni fi asalil khilqa tun asalin talitta saboda haka akwai wanda yake Allah ya yi musu falala da baiwa za su rayu suna musulmi su mutu suna musulmi Allah ka wadata mu da wannan amin to akwai wanda yake Allah ya talice su kafirai duk wa'azoji duk karantawa duk da'awa duk nasiha duk za su jiya su gane su fahimta amma su ki imani da bauta ma Allah su ki imani da dokokin Allah da manzannin Allah haka za su rayu kafirai haka za su mutu kafirai su waye gari cikin kasa suna kafirai Allah ya tsare mu daga wannan ya tsare musulmi gaba daya wallahu bima ta'maluna basir bayan Allah yayi ku mummunai yayi wasu ku kafirai to bayan dadewar ku cikin rayuwar duniya sun mai mitu kuma sannan Allah zai kashe ku wayu idukum ala zalika kuma zai maida ku akan haka wallahu bima ta'maluna basir Allah mai gani ne masani ne ga dukkanin abin da kuke aikatawa ai wallahu Allah ya girmama bi a'malikum dangane da irin ayyukan ku ayyuhan nasu ya ku mutane zu ilmin wa basarin Allah ma abuci sani ne ya san kowa da aikin kowa mai gani ne yana ganin kowa yana ganin aikin kowa don haka ya rage gare mu muji kunyar Allah muji tsoron Allah mai aiki na gari don Allah ya gane mu ya san muna yin aiki na ne mutuban mu Allah daga miyagun zunubai daga miyagun ayyuka Allah ka ba mu ikon tuba ka gawarta muna amin to shine dai daga cikin manyan malaman tafsiri al-imam tabari rahimahullah ya ce ai minkum kafirun daga cikin ku akwai wanda yake kafiri yukhaliquhu bi khaliqi da irin ya kafirce ga mahaliccin sa Allah wa annahu huwa alladhi khalaqahu kuma duk da yake Allah shine ya talice shi wa minkum musaddiqun daga cikin ku akwai mai gaskantawa bihi da Allah tabaaraka wa ta'ala muqinun yana mai sakankancewa da yaqini annahu khaliqu ya san da cewa lalle Allah shine ya talice shi wa bari'u kuma shine wanda yake ya kaga shi ya sanya mai rayuwa don haka zai ci gaba da bautar Allah zai ci gaba da imani da Allah to irin waɗannan su ne mummunan ƙwarai amma kuma akwai wanda aka kafirai sun rayu kafirai sun mutu kafirai kamar irin waɗanda sun kai rayuwa gaban manzo sallallahu alaihi wasallama akwai wanda yayi wazi kamar manzon Allah to akwai wanda adda hikima wuri yi da sakon Allah kamar annabin Allah amma Abu Jahal ya musulunta ya rayu kafiri ya mutu kafiri ba shi dai ba Abu Lahab ya rayu kafiri ya mutu kafiri da sauran ire-iren suna nan da yawa har yanzu nan duk inda muke suna nan akwai kafirai cikin al'umma ko babu ashe kaga mu gode ma Allah da ya muna baiwa da ni'ima ta musulunci ya Allah ka ƙara tsare mu na imanin mu daga nan sai Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير الله تبارك وتعالى ياتي خلق السماوات والأرض باين أيكن دا الله ينتالتا كوكو باين الله متاني دا الجنو دا سوران هالتو da hikima ta da ya tsara cikin ku akwai musulmi cikin ku akwai wadanda ba musulmi ba la yakhafa alaihi shay'un babu wani abu da yake boyuwa a wurin Allah fattaqullaha ku ji tsoron Allah fi anfusikum a cikin rayukanku wa hadaruhu ku ji tsoron sa khalaqa samawati wal arda shine wanda ya talici samai da kasa bil haqqi da gaskiya bil haqqi da hujja wa sawwarakum kuma Allah ya kamanta ku da irin tsarin da yake so ya samar da ku idan ba mu manta ba ayoyin da sun ka gabata sun tabbatar mana da cewa harkon halittawar halittar mutane daga ƙasa ne da ita an ka talita annabi Adam yanayi na biyu wajen talita dan Adam daga wajen manini tsakanin mata uwa da uba namiji bayan sun yi sunna aure sai Allah ya hada maniyin namiji da mace sai ya tsaya cikin mahaifan mace daga nan Allah ya gwadi kudura tai da irada tai maniyin nan ya zama
jini ya koma tsoka sannan Allah ya kammala shi da surar da yake so da irin shakalin da yake so yayi mai namiji ne za a yi ko mace ce za a yi wa kai sannan lahiyayye ne ko ba lahiyayye ba wa adda sani sannan in ya zo duniya shekara nawa zai yi ya koma lahira ya mutu wa adda sani sannan mai mulki ne za a haihuwa ko talaka ko malami ko jahili wa adda sani to duk waɗanda suna daga cikin hikimomin Allah da ke jawo hankulan mutane su lura da su su gane cewa wanda duk bai iya irin waɗanda ayyuka to bai cancanta about ta mashi ba wane ne ke irin waɗanda ayyuka Allah shine Allah to shi dai cancanta about mai don haka muna kira ga sauran waɗanda ke bauta ma waɗansu ababe waɗanda ba Allah ba su watsar da su su dawo su shigo musulunci don su samu riba duniya da lahira Allah ya ba su ikon ganewa su zama musulmi amin khalaqa samawati wal ardh Allah ya talici samai da ƙasa bil haqqi da gaskiya wa sawwarakum kuma Allah ya suranta ku kama sha'a kama yadda ya so ba a asana suwarakum Allah ya kyautata suranku izja'ala shakalul adami ta yadda Allah ya sanya ku da yanayi da kama irin ta dan adam ahsanal ashkan mafi kyawun halitta kama yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim Allah mai girma da daukaka ya ce laqad khalaqanal insana lalle ne wallahi mun talici mutun dan adam fi ahsani taqwim a cikin mafi kyawun daidaitawa ka duba kai tsaye kai dai ka duba hannunka wanga tahin kadiba ka auna ka ga yadda Allah ya tsara ma wadanga yatsu kadiba ko wani yatsa da irin boda da an kai tsakanin dan uwa da dan uwa kadiba wani randa ba da an kai tsakiya hannu sannan kadiba tsakanin wannan zuwa wannan wannan gaba zuwa wannan wannan zuwa wannan dama ka dawo hagu kadiba ka sa gilas kadiba huska kaka gani ya Allah ya tsara maka ita kadiba wannan ijiya da abinda adda tare da ita na kawa kadiba wannan tagu kadiba hancinka hanya biyu ga wannan kadiba kunnenka ran da bawul da Allah ya sargafa ma dama kadiba kunnenka na hago da Allah ya kawata ka da shi sannan kadiba habbaka kadiba lekon sama kadiba na kasa ka bude baki ga wadanga hakura da Allah ya zuba maka na sama daban na kasa daban sannan harshe na yawo tsakanin su sannan miyauna biyo wa gabas da yamma kudu da arewa cikin baki baka sani ba ka hadi sannan kai kaki ka hurdar da abin da baka so aikin wana kai in ba Allah ba wai sai tsara halitta haka ta yi kyau to shine Allah yake wadi laqad khalaqanal insana wallahi haqiqa mun talitta mutun dan adam fi ahsani taqwimi a cikin mafi kyawun daidaituwa da kuma tsari sannan kadiba in ka dibi haka ba ka san wata na'ura da Allah ya baka ba ka juya sai ka dibi ne wayanka kadiba sai ka dibi ne ka waiwaya ka dibi baya ba tare da wata na'ura wanda ka bukata petrol ko gas ba aikin wana ashe kaga Allah ya tsara mu da kyakkyawar sura amma duk da irin waɗannan nemomi da Allah ya ba mu wai mutum ya dauki buhu ya ce shi ya ubangiji ne wani kawai sai ya koshi da ni'imar Allah da ya ga sana cin haki sai wadi wai sujada ya kai wai wai sa ubangiji ne da shi kaga duk wanda Allah ya shirye shi ammi Allah ka kara shiryar da mu amin ashe wanda ya bace ba wanda ka yi shiryar da shi zuwa ga tawarkin shirya sai wa don haka muna addu'a sauran batattu Allah shirye da su zuwa ga musulunci amin dan nan sai ubangiji ta Allah ya ce wa ilaihil masir duk da Allah ya talitta ku ya kyautata talitta ku ya kawata ku ya yi muku tsari yau da gobe ana na ana ci ana sha ana rayuwa ana da'a ana ibada ana banna ko sabo sai wayi gari adadi ya kare budget din rayuwa ya ciki sai boyar Allah mutuwa ta zo sai ta dauka daga nan sai a gyara sai a kai mu kasa shikenan da an zo kuma an yi ni kaga yadda masu mulki ka shiga su hita mu ma mun shigo duniya kuma mai ni
ranar da an kai ya bin haihuwa ranar da ya shigo duniya kenan ya zo in ranar da ajali ya zo mala'ikun dibare suka diba ya mutu ya kuma zama out shikenan da sunan da yawa wadanda sun ka zama in out in and out in gyara turancin ko bisa hanya ne cin tai ba nauna ba to saboda haka Allah ta'ala ya ce wa ilayhil masir bayan an gama rayuwar duniya an mutu kuma ga Allah za a koma gaba ɗaya sai mu haɗu mu gangama inda Allah tabaraka wa ta'ala liyaumil jam'i domin haɗuwa ga yinin haɗuwa shine ranar alkiyama Allah ka sa mu gama rayuwar mu mu cika da imani amin ubangiji ta'ala ci gaba yana cewa ya alamu ma fis samawati wal ard ya alamu ma bis samawati wal ard wa ya alamu ma tusiruna wa ma tu'linun wallahu alimun Allah subhanahu wa ta'ala yace alamu ma fis samawati wal ardi kuma Allah ya san duk wani abu da ke cikin samai tun daga wannan sama'u ta dai zuwa ta biyu zuwa ta uku zuwa ta hudu biyar shida har guda bakwai jama'a wa'ad da su watsai da su to ya san duk abin da a cikin su gaba dai da manyan halittu da kananan halittu da waɗanda muka iya gani da waɗanda Allah bai da mu gani ba duk bayin wani to duk Allah ya san abin da a cikin samai gaba dai ba su dai ba wal ardi haka nan kasa ta dai da ta biyu da ta uku hudu biyar shida har guda bakwai bayin wani Allah wata lita su washin hida su to ya san duk abin da a cikin kasan gaba daya ba wadannan dai ba wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linu kuma Allah ya san duk abin da kuke aikatawa ku kuke yi na sirrantawa ku bayan Allah mutane da ku bayan Allah aljannu duk inda kuke kuna yin wani abu na sirri to Allah ya sani wa ma tu'linun da duk wani abu da kuke yi bayyane kuma Allah ya sani wata aya tana fassara wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum wa la shay'in 'alim Allah ya girmama ya daukaka yace ma yakunu min najawa babu wata ganawa ko wani meeting ko wata tattaunawa ko wani sirri da zai iya kasance duk gidan duniya gaba dai wanda ta kama daga abin da ya shahi mutane kwara uku wace Allah shi annahu hudun su ga sani ne da ilimi ne da kudura tai da irada tai da iko ne haka nan ba wata ganawa ko wani meeting ko wata tattaunawa ta wani sirri da za ta zanta mutum hudu Allah shi annabiyansu to haka nan abin yake zuwa jama'a mai dimbin yawa ba adadi Allah na sanar da su da abin da suke kullawa haka nan jama'a ta kaitatta wanda ba ta da yawa Allah na sanar da abin da suke sannan ranar alkiyama komi da komi da an ka kulla ko alkhairi ko sharri wurin ganawa Allah zai bayyana ma kowa abin da yayi sannan ya saka mu kowa da sakamakon da ya dace da shi Allah ka ba mu ikon kulla shay alheri kuma ka saka mu na da alheri amma ba kowa ka lura yayi alheri ba sai mutanen alkhairi Allahumma ja'alna minhu ya alamu ma fis samawati wal ardi Allah ya sa abinda a cikin samai da kasa wa ya alamu ma tusiruna wa ma tu'linun kuma ya sa abinda kuke asirtawa da abinda kuke bayyanawa wallahu alimun bi dhati sudur kai Allah mai ilimi ne masani ne ga abin da a challike ga zukatan bayi zuciyarka ta kudurta za ka yi kaza kahin ya hito bayani Allah ya sani to wanda har da wanga ilimi kana yin wani abu ya boye gare shi kaga wannan yana nuna muna mu ji tsoron wa mu daina ayyukan sabo mu daina ayyukan banna domin kunya tana daga cikin baiwa ga masu imani Allah ka wadata mu da kunya Allah shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya bada umurni alal ifradi amma ya shahi jam'i gaba dai ittaqillaha haythuma kunta ka ji tsoron Allah ta inda duk kake kenan Allah na kallon ka yana ganin ka duk wanda ka zo ya ba ya samu ni'ima Allah kudi
ya tege dan giyaye sai giyaye hau tebur ya bude kwalba ya tsotsa ya sha ya tangada ya buga kawa ga kasa shaki ya kai Allah na kallo ne da masu shaka giye shaki su ma Allah na kallon su da masu giyar leko da masu kurkura da masu irin abin nan da gwamnatoci sun ka hana tisha duk wadannan abubuwa masu bata hankula da sa mutane su lalace duk abin da kalalata hankali musulunci ya hana shi ko bai hana ba to duk wanda yaje yayi Allah na kallo ne da wanda yake da aurenka mataka hudu ka tsare su har da mai gadi da waya da komi ka su ketaro ne gani amma ka fito waje kana lalata diyan mutane da zina Allah na kallonka da kalwanin da ka dauko ma Allah na kallonku da inda kun ka boye can wani wuri inda kowa ya sani Allah wanda ya yeso ya sani ko bai sani ba yana kallonku to ba zine dai ba da mun wa abin galiwaji ina yawan magana jama'a su ji tsoro Allah su bammi to liwadi da hagani yayewa cikin kasar yau bakwai ga wani wata to ku saurara ku ji nan gaba da nan zuwa jama'a za ku ji bala'i da yawa rujahalla cikin watan azumi din ga mai albarka mai daraja an samu wani da annabin Allah ya afka mai yaro ya bata shi kuma suna ne babbali Allah kai mana maganin wannan bala'i kasar da aka liwadi cikin watan azumi a za a yi Allah ya bari azam na lahiya cikin ta ai mun ga bayanin da Allah ya yi game da mutanen ludu da Allah ya tashi halaka saboda liwadi birkice kasa an kai sai da mala'iku zuwa kai sama sun kai mata wainar ba kauya kefas an ka lullube su gaba dai ana jin kyallo wasu sannan Allah ya ce wa amdarna alaihim madarasau sannan mun kai musu ruwa daga sama ruwa na azaba ruwa masu muni ruwa waɗanda a cike da hadura na musibbu ciki Allah ya lullube su da ruwa suna ce ila yawmil qiyamati yanzu mutum na da imani yana yadda ya liwadi lahira hada shi da irin waɗannan matan ga daga sunan kamar gada malam kowace unguwa akwai wadda ta nina akwai wadda ta abinga ka zabi hudu masu kyau malam a daura ma aure ka sa sakata daga kai sai su bai ta wargi amma don kana la'ananne kawai ka zo ka dibi yaro ka saka mai wurin tutu inna lillahi wa inna Allah kai muna maganin liwadi da yan liwadi Allah ka raba mu da liwadi da yan liwadi Allah ka amintar da mu musiba da azaba da bala'i liwadi da yan liwadi ana gwada mini lokaci ya idan zamu dakata abinda muka gabatar daidai Allah ba mu lada kurakuran da muka Allah shiga harta muna subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh